za mu fara ɗan bayani ne game da product ɗin sha. Za a mana? Ni addu'a da yamansa. Shi ya za su ce manya da ya isa. Bayani da za mu game da product misali mu ɗau ɓangaren na hawan jini misali da suka. Kamar yadda muke yawan faɗa akwai tungo misali wannan tango din misali ga masu hawan jini aikin da yake yi na farko shine yadda in za ka mutum bayani game da product ka isa mai da bayani gamsashi yadda idan ya fahimci bayanin ka ba product din yake kallo ba a me kake gaya mai wani aiki product din zai mai a jikin shi shine kawai abin da yake son ya gane. Wani zai iya zuwa ya rubutun bayanin misali 2C drop din nan sai ka ga bai siya ba bai fahimci shi ba amma kai in ka zo ka mai bayani ya gamsu sai ya siya. To wannan bambanci shi ne ya kamata kuma ya za a yi bayani na in baka san me aikin shi ba zai yi wahala. To amfanin wannan seminar da muke yi shine ka dan san bayani akan product ko ya yi. Muna yawan faɗa misali muna da product guda 30 da wani abu to ba buƙatar a ce sai ka san kowanne ka san aikin da yake complex a'a kacin ne in kana da zai in ka zo yanzu kawai kadara yi focusing akan apollo syrup 2 syrup da kaza ka dan samu guda 4 ko 5 kana da experience a kansu duk wanda ya zo za ka iya isar mai da bayani a kansu musamman ma wannan kamfanin mun samu suna da product din da idan stem cell ya zo akwai product din da general kowane irin ciwo za ka ba mutum saboda ya hada da cell immunity sannan kuma da digestive dama kuma abin da ke kawo matsala kenan a jiki wayannan uku to ka hada da stem cell apollo 2C drop wayannan ka gaure duk wani matsala da yake tare da shi in har mutum ya siya zai ji daɗi. To yanzu mu dau wannan na bangaren hawan jinin sannan abu na gaba shine shawarwari duk yadda ka ba mutum magani in ka ba shi shawarwari shi shawarwarin da ya gamsu da su ya ji daɗin su to kafin ma ya sha maganin ka raba mai ciwon ya dawo da saboda wannan kiyayewa akwai cututtukan da muddin ma baka gaya wa mutum abubuwan da ya kamata ya canza ba ko ya gyara ko ya daina in ka ba shi maganin in ya shanye a iya duration din da yake shan maganin a nan kawai aikin zai yana gamawa kuma ya ci gaba da wa'incan abubuwan sai ƙara dawo da ciwon me zai ce ma maganin ka bi ba abinda kawai zai gaya ma kenan ai na sha bai mun aiki ba. To amma idan ka riga ka gaya mai ga shawarar ga abin da ya kamata ka fara ga wannan ka bar kaza shikenan tun a nan zai ga ya ci karfin rabin ciwon kuma sai ya zo ya hada da supplement sai ka ga kawai ciwo ya kare cikin yadda Allah. To yanzu misali kamar masu hawan jini yawanci kamar yawa yanzu muna lokacin sanyi akwai irin bosa dilation da distriction misali yanayin jiki temperature mu gane wani abu jiki yana wasu ayyuka wanda ba lallai ma ka san da su wannan na lafiyayyen jiki ne akwai irin bosa muna dilation misali irin yanzu lokacin sanyi jijiyoyin jikin mutum suna komawa ne ƙasa nerves kenan sai su matse su ɗan yi ƙanƙanta su ɗan cushe sai kasance idan zuciya tana buga jini a jikinka zai dinga juyawa da sauri yadda zai dinga samar da heat ɗumi a jikinka to sai ka zauna lafiya. Wannan ɗan heat ɗin da kake samu a jiki saboda sanyi ya yi yawa ta waje sai ta samar ma wannan jiki cikin lafiya kusa da ba ka da wata matsala ta hanyar jini. Sannan idan lokacin zafi ne sai ka ga jijiyoyin su kuma sai su buɗe maimakon su matse shine distraction idan suka buɗe sai kasance sun fara jini baya kutsawa da ƙarfi saboda lokacin zafi ya san jini tsinkewa yake to wannan tsinkewar da yake yawo a jikinka inda jijiyar za ta matse a lokacin kuma sai ya dau zafi sai ya kawo ma matsala to wannan shine lafiyayyen jiki shi yasa abin da yasa na kawo wannan dalilin akwai wanda zaka ga ba wai girma bane ko tsufa ko wani abu ya kawo masa hawan jini za ga kawai shekarunsa ba bai wani nisa ba amma an samu wannan issue din to wannan shine abin da farko ana kiran shi matsalar kangarewar jijiya
sai ta tsaya ta sandare ta daina rufewa ta daina buɗewa. Ina fatan mun gane. To idan ta daina wannan aikin sai kasance yanzu kamar lokacin sanyi jijiyar tana buɗe, jini kuma bai da zafin da zai dinga samar da ɗumi a jikinka. To wannan rashin ɗumin da baka samu ba temperature kenan a jikinka, sai kasance jini baya sauri, baya zuwa zuciya nan da nan ta buga ya je jiki. To daga nan idan ya fara nauyi sai mutum ya fara jin kasala, daga kasala sai ciwon kai sai sauransu, daga nan sai jini ya fara yiwa. Menene haɗin dama? Idan ya yo sama ya taru, daman asali zuciya ke buga jini, in ta buga ba wai jiki take ba ma, kwakwalwa take tura, kwakwalwa ita ke distributing kowace gaba za ta kai jini kowace gaba da ya yi amfani. To da ta tura kwakwalwa idan yana da bai sauri yana da kauri kenan sai kasance ya rabu. To daga nan sai mutum ya fara jin nauyin kai, ana gwadawa ma za a ga jini shi ya yi high, ya fara yin sama, ana duba da Allah a ce wannan kana da sign na hawan jini. Ina fatan mun gane. To wannan bayani ne na jisi. To amma akwai wanda kuma shi muka fi sani, shine wanda muka fi samu a cimarmu da sauran abubuwa. Yanzu misali ina yawan magana ajiye tun da magana hawan jini mu dau shi yawanci maiko yake kawo shi. In na ce maiko, duk wani abu da zaka ci wanda yake da fat to ya kamata ka san adadin me zaka ci a gurin. Misali ka dau abinci ka dan ci misali yanka ɗaya na nama ko yanka biyu yanka uku, wannan man damin yana da amfani a jikinka sanda kai mube kana amfani da shi duk zai narkar da wannan man ya bi jikinka, ba zai takura ma ba. To amma daga sanda ka zo ka ci abinci sai ka zo wannan maikon, ai shi sani din da yake abin da yasa na ce fat, ai mai kala biyu ne, akwai mai saurin daskarewa akwai kuma wanda yake dadewa, wani ma bai daskarewa sai ta kama. To haka yake zuwa sanin kala biyu ne. Yanzu mu dau mai saurin daskarewa suna kiran shi embolic din nan kamar man na jikin nama kenan, ya kakide misali, ko a zahirance yanzu in ka sa kakide a kwano ko wani abu, idan ya dade ya dau lokaci, akwai lokacin da in ka zo maimakon ka same shi a mai, in kai haka zaka ga ya murmushi ya zama gari, ya saki gaba ɗaya ba wannan dankwa. Ina ba ta mun gane. To yadda ya saki din nan haka idan ka ci yana zuwa cikin jiki, duk wannan dankwan zai bi jiki, ragowar sai ya zo. Misali akwai abin da ake kira blood vessel, irin jijiya kenan ta jini, jijiyoyin jini. Misali tana haka, wannan ita ce normal, jini yana wucewa nan. To shi wannan dan man da ka ci sai ya zo nan, sai ya dan tare haka kaɗan. Ai mun san yadda abu da yake kwanciya a ƙasa, kamar yanzu in ka zuba gari a cikin abu ko ƙasa, yanzu ka ɗauka ka zuba a ruwa, za ta je ƙasa ne ta yi, za ta kwanta kamar haka ko, to haka za ta fara yi. To wannan sani din ba zai damu mutum ba. To amma akwai wata matsala a nan, yanzu idan jini ya zo wucewa ta cikin jijiyar, kawai abin da zai yi shine, tun da nan gurin akwai matsala, yana tawowa sai ya haka, idan jini ya tawo in ya zo nan sai ya koma ta sama sai ya wuce. To yanzu an fara samun naro ta fara mai gurin ya rage girma. Ina fata mun gane, gurin yanzu jijiyar ta rage girma, ta fara dan, to amma a lokacin ba za ka ji wani sani ba. To wannan rage girman da ta yi ya fara rage mu jini gudu. Ita zuciya dai sakon tana bugawa, jini ya dawo. To idan fa baya sauri yana dawowa, kan ya dawo sai su mutu. To wannan naro din yau ka ci misali ya dan tara ma wannan, gobe ka kuma tara wannan maikon a hankali sai ka ga shi kuma kawai zuwa yake yana kwanciya, yana dan ƙara yawa yana a haka har ya zo ko bai yi blocking ba zai hauro sama sosai. To daga sanda ya haka jini shi kawai da ya zo zai dan bi iya inda zai kusa ta saman nan ya wuce.